bari na ba wa matasanmu wani sirri. Duk abin da ka ga wani babban mutum mai mulki ko mai kuɗi a Najeriya yau baya sa ɗan shi yana yi ko jikansa, to karka da kai baban arziki ba ne. Duk abin da ka ga wani ɗan siyasa ko wani mai mulki baya sa ɗan shi ya yi ko baya sa ƙaninsa ya yi, kai ya sa ka yi, to da Allah karka yi, baban arziki ba ne. Wannan abin ba a kuɗi a cikinsa, ba a kuɗi, saboda in ana kuɗi ɗan shi zai saka, zai ware miliyan 1 miliyan 2 a tara ku ko samari guda 300 ko 200 a rarraba muku, amma ya tura 'ya'yansa turai su je su yi karatu mai kyau su dawo yadda ya mulke ku, su ma 'ya'yansa su mulke ku. An gaya muku kun ƙi ji, an faɗa kun ƙi ganewa. Taka duk wani matashi kada ya yadda wasu 'yan kaɗan a cikin mutane su ɗauke su in suna bukatan wani bukata nasu ya biya, su ɗauke su ba su ɗan kwabbai ɗan kwandala wannan aje a abin nan, alhalin su yaran su na Amerika, suna Ingila, suna Jamus, kai kana nan cikin rana kana ta fama kana mai irin waɗannan mutane aiki waɗanda yake aiki ba zai kai ka ko ina ba, da zarar bukatan su ya biya sai su kauce. Taka shaye-shaye da wani fashe-fashe da wani aiki ya tashi na aikin da ba shi da amfani a ɗebe ku matasa kuna ji da ƙarfin ku, to wannan ƙarfi a canza shi ya zamo hanyar da za a nemi romo abinci, gobe za ka yi aure da yaranka. Wannan da zarar bukatar ya biya tafiyan ka zai yi barka, yanda ka san ya zo maka da kaza wallahi bukata na biya barin ka zai yi cikin duhu. Saka kai makanka wa'azi, kai makanka alam nashara, a daina shashaye, a daina abin nan yadda mutane na yaudaran su da wani dan kwabbai da bai taka kara ya karya ba, a daina irin wannan abubuwa duka. Kada kuma a yadda in zaɓe ya kai misali a rinka ɗiban mutanen maza abin nan mazajin arewa mata da maza a bulle nan a shiga nan ku kenan kan kaza, to ku abin tambaya nan shine su wa'annan mutanen ina ƴaƴansu suke? Tare muke America da yaran, da zarar mun ce kai dan wane ne, a dan sanata kaza, a'a dan kaza da kaza, gashi nan an gida an ina ta holewa abin sa, kai kana cikin rana kana ta aikin baban giwa, aikin da ba za ka amfana ba, ga kwaya kana sha saboda ka yi kururuwa ka je ka aikata wani aikin da bai dace ba, ga iyaye wani irin haihuwa iyayenka suka yi. Ka yi ma kanka wa'azi, ka ja da kanka birki. Turawa na kiran wannan wake up and smell the coffee, wato ka tashi ka sinsini wato abin da ke faruwa cikin duniya. Bahaushe yace gaggawa ba ta kunu, musamman matasanmu a wajen neman abin duniya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, Hausa, Fulani, Musulmi. Duk yaron da aka ɗauke shi aka kai shi kasuwa so yake yanzu ya fara sa shadda irin ta mai gidansa. Shi mai gidan naka bai samu gatan ma shi wanda zai ɗauke shi ya kai shi kasuwa ba a farkon nemansa. Shi da yawo ya fara yana ɗaukar ɗan kwali, yana ɗaukar yari, yana zagaye kasuwa. Amma kai sa'a ranar farko da aka kai ka kasuwa aka shigar da kai shago, to sai son zuciya ya shiga, sai ya fara sata, sai ya fara daukan abin da ba nasa ba, sai kaza daga nan sai a kore shi, shikenan kuma sai ya dawo unguwa. Yanzu tunda an gane kamar amana ne kai, maha'inci ne kai, wa zai sake dauka kai ya kai ka cikin dukiyarsa? Duk wanda ya yunkura zai dauke ka sai ya tuna, to ai da a rumfar wane na ganshi, bari in je in tambayi wanan nan, ai ruwa baya tsami banza, me ya raba su? Ja ai ha'inci ya mun, sai ba zai kula ka ba, sai ya kyale ka. Wannan yasa da yawa daga cikin attajiranmu a hankali sai suka daina daukan yaranmu aiki, sai suka koma daukar 'ya'yan arna, saboda namun su ne musulmi, su ya kamata a taimaka, su ya kamata su yi amana, amma duk sai suka ƙi. Su ko wa'ancan sai su daɗe da albashi kankani, sai su daɗe da gajeren wando, sai kullum in za su taho kasuwa su ji ƙogarin rogon su taho da shi, saboda ko za a ba su kuɗin abinci 200 in sun ji ƙogarin rogo bai fi su ci naira 70 ba, sai su yi sebin 130, kuma sai su tsaya su yi aikin bil haƙƙi da gaskiya. Amma mu yaranmu saurin so su ji daɗi, yanzu mai gidansa yana hawa yana sa shadda kaza shi ma bari ya sa, mai gidansa yana hawa mota kaza shi ma sai ya hau, mai gidansa kaza. Ya kamata mu gane duk wanda kaga ya zama wani banza bata wani. Shi dabarar zaman duniya a kasuwanci shine kada ka wa kanka hukunci, ka dinga ɗagawa tare da kasuwancinka da abin da kake kashewa. Farko lokacin da kake yaro ko kake nema,
duk waɗannan tagiyar mai tsada ba taka bace, duk wani yadi da shadda a farkon nema ba naka bane, wasu agoguna da ake sa masu tsada da wasu wayoyi masu tsada da wasu da yin budurwa duk ba naka bane a karama kalla, saboda a lokacin gini kake, tari kake yi, ka yi economy kamar matse. Amma wanda ya fara nema ga 100 ta yi sai ce sabon shadda ake sai gan shi a fage ya zo a yi masa dinki, duk da ka zo ko kala 20 ka zo dinki su za su yi ba abin da ya shafe su, kuma a ce maka akwai sababbin yadi duka man kana son ka kara na zamani, sai ka ga wace waya ce ake talla sai ka sai da karama ka sai babbar, sai babur, sai ka ga wata yarinya unguwarku ya fara sai ka fara zuwa zance, ita kuma yanzu kajin gidansu ya dawo wuyanka, kuma wai fa nema kake yi, kuma yanzu ka fara neman fa ba su taru ba. To kana kashewa fiye da yadda kake samu a karama kalla, ba dole ka ce ya tsiyaye ba. Wadda ya fi kowa dama shine matashi. Bayan waɗannan damammaki da muka ambata, shi yana da kuma ƙuruciya da samartaka, wadda ita kaɗai ni'ima ce mai cin gashin kanta. Ku yi amfani da damarku, ku yi amfani da damarku. Rayuwa ta matashi rayuwa ce da take da haɗari, matukar ba a samu tsayayye a kansa ba, musamman mata. Abin tausayi ne idan kana kallon social media ka ga yadda 'ya'yanmu suke a social media, akwai abin takaici da tausayi, domin duk wanda ya san rayuwa ya san wannan yarinyan in ba taimakonta aka yi ta samu canji ta gyara ba, nan da shekara 7 ko 10 ga yadda rayuwarta zai zama. Me yasa? Saboda suna rayuwa ne a cin gashin kansu da tunaninsu. Matsalar da yau matasa suka samu shine waɗanda da su nuna musu rayuwan iyaye da manya, to suna musu kallon ba wayayyu bane, saboda haka ba su da bukatar shawaran iyaye. Babanta ma tana kallon shi bai waye bane, mahaifiyarta tana kallon ta ba wayayya bace. Wannan zai hana ta ɗaukan shawararsu, sai ta fifita shawarar ƙawaye ko wani abu da ta gani a social media ta ɗauka shi ma ta ɗabba.